sun zo su taya ni farin ciki ne, saboda mutane jama'a su ne farin ciki ko kuma jama'a rahama ne. To Allah ya tada mu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dama kawai abin da na zo yi an ce in zo in gaisa da ku ne kawai. Me kuke so yi to? Me kuke so a yi? To ai akwai lokacin ta ko? Ba lokacin ta? Ai wai na ga lokacin sallah yayi ya karatu. To za ku taya ni? A sha ruwa ba ruwan giya ba, kowa ya yi tangadi da gangan. Ta wannan na mata ne. Wanda ya ce bai san ganinmu, ulfudin bura jambin dambura bukon bura baskwar raguba diddigar magaryar dura goba gobai. In ji sifar wani coge-coge yan ƙaura ta su ƙara in ƙara in yi mata ƙaran waɗanga giran rani in janni ta ƙulli ta bambarauta ƙarau hanɗan amajin giginya musula tsiyar ta tsala tsatsibar tsatsa tsakiyar tsaka tsakin tsakanin su zango. Maza sai dai a filin dambe ko a kasuwa.